Bismillahirrahmanirrahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Joy, kashi na 26. Tsakar gidan shiru, tamkar babu kowa a cikin gidan. Kusa mintuna 5 kenan da shigowarta, a karo na barkatai ta sake rangaɗa gurɓatacciyar sallamarta, sitil ba amsa. Hakan ya sa ta fara waige-waige tana faɗin, Titi, where are you? Wani irin buga gaban alamin da shigowarsa gidan kenan yayi, da wani irin sifit ya koma zaure ya laɓe. Har ya kai sukul mantuwaye mai muhimmanci da yasa dole ya niƙo gari ya dawo. Yana sako kai cikin gidan tana waigowa. Babu zato idanuwansa ya sauka a fuskar yarinyar da ta hautsina tunaninsa cikin 'yan kwanakin nan. Mafarkinta da tunaninta suka zama masa abokanan ɗebe kaɗaici. Kewa da begen son ganin kyakkyawar fuskarta a zahiri ke neman susuta shi. Yakan ji haushin kansa idan ya tsaya ya ɓata dogon lokaci kawai yana tunaninta. Ya rasa wani irin alaƙa ke tsakaninta da zuciyarsa. Ya gaza tantancewa. Abin da ya sani kawai lamarin ya fara ne tun daga ranar da ta zo neman Fatima ya kore ta, sannan ya hankaɗe ta har ya fitar mata da jini. Da fari ya ɗauka tausayi ne, daga baya ya fahimci tunaninsa ya sha bamban da abin da zuciyarsa ta ɗauka. Shi da ba zai kira hakan so ba, domin ya taɓa son Amira kuma bai taɓa jin kwatankwacin yadda yake ji akan yarinyar nan ba. To amma menene? Nan muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. Sanyayyen muryarta ta katse masa tunani a lokacin da take sake rangaɗa sallama tare da ƙwalawa Fatima kira. Tamkar mayan ƙarfe haka ya ji zuciyarsa na fusgarsa. A hankali ya sake leƙo ta. Wannan karanta jiya tana fuskantar ɗakin Ummi. Hakan ya bashi damar ƙarewa bayan ta kallon. Abin da zai iya rantsuwa da Alƙur'ani akan tun da ya mallaki hankalin kansa. Bai taɓa yi wata mace ba saɓanin muharamarsa. Shigala yi da kallonta, zuciyarsa na kissima masa. Tsaruwa da kyawun dirinta, bajajjen ƙugunta da madaidaicin mazaunanta ba su tudu daidai shekarunta. Sun yi ɗas a cikin siket ɗin gwanin burgewa. Fitowar Fatima daga ɗakin Ummi ne da shi hayyacinsa. Da sauri ya sake laɓewa yana sakin ajiyar zuciya. Rungume ta Fatima tana tsallan murna. Sai da ganin yadda ta yi kasake ba tare da ta mai mata da martanin rungumar ba, bari ta yi murnar ganin ta, yasa ta sake ta da sauri tana ƙare mata kallo. Langobe kai ta yi ta kwaɓe fuska, sai ga hawaye yana funkumatinta. Hankali tashi Fatima ta zaro ido ta ce, na shiga uku, kuka besti me yake faruwa ne? Cikin rawar murya ta ce, Titi, ina cikin damuwa, kuma na san babu wanda zan faɗa damuwa ta ya fahimce ni sai ke. Ana son a shiga tsakanina da muradina, idan kuma aka yi galaba a kaina na tabbata mutuwa zan yi don ba zan iya ci gaba da. Da sauri Fatima ta kai hannu ta toshe mata baki, sannan ta janye ta da ƙarfi suka shige ɗakin Ummi. Akan kujerar ta dangwarar da ita ma ta zauna suka fuskanci juna sosai. Hannayenta ta kama ta riƙe ta kalle ta cikin ido kafin ta ce, ki kwantar da hankalinki je, ki nutsu ki gaya min me ke faruwa, ki sani tsanani yana tare da sauƙi. Ina tare da ke iya wuya matsayi ina numfashi, babu abin da zai cutar da ke. Bude baki ta da nufin yin magana sai da kukan da ya taho mata ya tilasta mata harɗewa harshe. Sai ta faɗa jikin Fatima tare da sakin kuka. Kasa hana ta kukan Fatima tai, domin ita ma kam dauriya kawai take yi, domin kar ta ƙara karya mata zuciya. Sai da ta rake ta dinga ɗan bubbuga bayanta alamun rarashi. Sai da ta yi mai isarta sannan ta tsahirta. Ta fara gaya wa Fatima damuwa da matsalolinta tun daga A har Z. Hankalin Fatima ba ƙaramin ɗagawa yi ba, banda faɗuwa babu abin da gabanta ke yi. Musamman lokacin da John ke ƙoƙarin keta haddin ƙawarta, sai da jin Allah ya kubutar da ita daga sharinsa, yasa ta sake ƙarƙarfar ajiyar zuciya, kafin ta ritse idanuwa ta shiga yi wa Ubangiji kirari da godiya a zuciyarta. Alamin da ke laɓa a bakin ƙofa, tana jijiya ya fara ɗibarsa. Idanuwansa har wani yaji suke yi masa, saboda tsabar yadda zuciyarsa ke da farfasa, babu abin da yake hasashewa a ransa. Sai John lokacin da yake ƙoƙarin haike mata, tabbas da za a bashi bindiga, zai iya harbe John a yadda yake jin zuciyarsa a halin yanzu. Jiya ba zai iya ci gaba da jin labarin ba domin tabbas idan ya ci gaba da ji, komai zai iya faruwa da hanzari ya bar wajen. Na tsane shi, tsanar da ban taɓa yi wa wani mahaluki a duniya ba. Ya ce yana so na, ina cike da fargaba Titi. Idan har iyayena suka san da wannan batun, za su iya tilasta min aurensa. Idan kuma hakan ya kasance mutuwa zan yi, domin zuciyata ta daɗe da narkewa a soyayya, ta makance ta yi nisan da ba za ta taɓa jin kira ba. Titi ki taimake ni ki gaya min yaya zan yi. Ba ki kaɗai ba je, ni kaina na tsane shi matuƙar tsana, kuma da yadda Allah ba za ki aure sa ba. Idan an yi duniya don manzon Allah, ina roƙon Allah duk sharrin da ya tunkare ki da shi ya koma masa. Kada Allah ya bashi galaba a kanki. Kada ke duki saurare sa. Ki fito fili ki nuna masa baki ra'ayinsa. Sannan ki dage da addu'a ni ma zan taya ki. Zan kuma saka yayana da Ummi su taya ki. Shi kuma wancan wanda yake so din, duk da ban san ko wane ne ba, ina miki fatan samun sa. Ina miki fatan ya soki fiye da yadda kike son shi. Ta yi murmushi mai ciwo kafin ta ce, na gode sosai Ti, amma bana tunanin zai so mace ga mata,
Tazarar da ke tsakaninmu mai tarin yawa ce. Zan dai ci gaba da dakon soyayyarsa har ƙarshen numfashina. Iyakan ma kadai abin alfahari ne a gare ni. Who is he? Fatima ta tambaya yayin da ta tsaye ta da ido. Kawar da kai ta yi da kallon tsiyen da Fatima ke mata, zuciya tana bugawa da ƙarfi. A hankali ta ce, ki yi haƙuri ti, ba zan iya gaya miki ba. Na san shi, cewar Fatima. A razinin ta ɗago ta kalle ta jin abin da ta ce. Fatima ta yi murmushi ta ce, je, na daɗe da fahimtar zuciyarki ta makance a ƙaunar ɗan uwana Lamin. Cikin wani irin tsoro da ke nuna tsantsar mamaki da ruɗewa ta ce, da gaske ti, kin san ina mahaukacin ƙaunarsa? Da gaske kin fahimci shine mutumin da yi wa zuciyata karan tsaye? Da gaske kin fahimci yaya Amin shine mutumin da tunanin da begensa ke hana na bacci a darare mabambanta? Tun yaushe kin gane titi, me yasa biki gaya min ba? Fatima da ke binta da kallon tausayi, ta ɗauke guntun ƙwalla a fakaice kafin ta ce, da daɗewa na fahimci hakan daga motsi da kalamanki a kansa. Gaskiya bana sporting ɗinki a wancan karan, saboda na san kwata-kwata zaren bai yi kalar yadin ba. Babu yadda za a yi ku mallaki juna ke da yayana, ta kowace fuska na hango. Ta kama hannunta ta riƙe gam kafin ta ce, ti, wallahi ina son yaya Amin, so mara misaltuwa. Ina ƙaunarsa irin ƙaunar da bata da iyaka. A shirye nake na sadaukar da komai nawa a kan shi, ciki har da iyaye, dukiya da kuma addini na. Ta ƙarashe magana da murya da ke bayyana da tsoron gaske ta akan farcinta. Wani irin kallo Fatima ta dinga binta da shi mai ɗauke da manufofi mabambanta. Jikinta gaba ɗaya yayi la'asar. Banda dukan uku babu abin da zuciyarta take yi. Ta kasa ko da iya buɗe baki ne, ba ta iya furta kalmar ko Girgiza ta Joy ta da ƙarfi kafin ta ce, please, take mana, say something. Sallama Umi da shigowar ta ɗakin babu zato ya sanya sauran zancen nata makalewa. A razana suka zuba mata idanuwa, kowace gabanta na lagudan faduwa. Umi da bata lura da wanzuwarsa a falon ba, ta shiga kokarin zare hijabinta tana cewa, Binto na kin gani sai yanzu ko? Turistai lokacin da idanuwanta ya kai kansu, ta ki fara fuskar ta ya bace, domin yanayin su kaɗai ya shaida mata ba kalau ba. Lafiya, me yake faruwa? Ta ambata cikin yanayin rudu. Joy ce ta bude baki za ta yi magana. Da sauri Fatima ta riga ta da cewa, babu komai Umi kin dawo? Jimtai sai kuma ta gida masa kai ta ce, to ai shikenan, tunda kun ce haka. Na dawo ya gidan. Daga haka ta shige ɗaki, rike da ninkakken hijabinta a hannu, jikinta sanyi kalau. Ta lalabi bakin gado ta zauna. Ta jima da tsayuwa a bakin kofa ba tare da sanin su ba, kuma ta ci da yawa daga cikin tattaunawar tasu. Ya hayya qayyum. Ta farta a bayyane. Lokaci ɗaya ƙwallar da ta yi ƙoƙarin rikewa ya shiga ambaliya a fuskarta. Kalaman yarinyar sun yi matuƙar girgiza ta. Tabbas babu makawa wannan shine fassarar mafarkinta. Amma bata taɓa zaton girman abin zai kai haka ba. Bata taɓa zaton ta haka abin zai riske su ba. Ta sani ko ta sigar wasa. Ba za su taɓa iya ja da iyayen yarinyar ba. Domin su ba kowa bane ko ba su da komai sai Allah. Tana ji a jikinta shigowar yarinyar cikin rayuwarsu. Yana tattare da wani rufaffen sirri wanda Ubangiji ya bar wa kansa sani. Kuma ita ba za ta taɓa ja da ikon Allah ba. Za ta dage, ta duƙufa da addu'a domin da alaman aski na dab da zuwa gaban goshi. Wanda masana suka ce ya fi zafi, to ita kuwa za ta ɗaura ɗamara tunkarar kowane irin ƙalubale babu gudu babu ja da baya. Motsin shigowar Fatima ya katse mata tunani ta hanzarin share hawaye tare da daidaita yanayin fuskarta. Ummi zan raka ce za ta tafi. Da kai ta yi mata alamun to. Fatima ta ɗauki hijabinta a cikin wardrobe ta saka ta fito domin su tafi. Sai da babu ko inuwar Joy a falon. Bata damu ba domin a tunaninta tana tsakar gida. Rashin ganin ta a tsakar gidan yasa ta yi tunanin ko ta yi gaba ne. Da sauri ta nufo zaure tana kiran sunanta. Sai da abin da ta gani ya daskarar da gangan cikinta, tare da kafar da yawun bakinta, haɗe da sauya mata bugun zuciyarta nan take. Ƙawarta ta ce ba kuma da bango, yayin da ɗan uwan nata ke tsaye a gabanta ya yi mata rumfa. Sai wuce yake kamar kububuwa, kafin ta gama tantance me ke faruwa. Cikin wani irin razanan ya tsawo da ita kanta sai da ya haddasa mata da kaɗawar hanji. Ta ji ya ce, ba za ki buɗe baki ki min bayani ba? Na ce akan me za ki dinga barin 'yan iska maza suna taɓa jikinki? Maimakon ta bashi amsa kamar yadda ya bukata, sai ta fashe da kuka. Oke, saboda baki san daraja da kima kanki ba ko? Da sauri ta shiga girgiza masa kai. To ba zan lamunta ba. Zuciyata ba za ta jura ba. Da haka na rantse miki da Ubangiji ɗaya wanda babu wani abin bauta da gaskiya sai shi. Idan kika kuma bari wani jaki ko alade ni ma, ya kuma raɓar jikinki sai na hallaka shi. Ke kuma sai na kakkarya ki. Sakarya kawai, wacce bata san ciwon kanta ba. Idanun Alamin sun rufe rub. Ya shiga yi mata faɗa kamar zai rufe ta da duka. Sai buga bango yake yana sake ci mata alwashin hallaka John. Cike da wani irin fushi mai gaure da zallan kishi yake magana. Banda tafasa babu abin da zuciyarsa ke yi. Shi kansa ba zai ce ga dalilinsa na yi mata haka ba. Umarni kawai yake karɓa daga zuciyarsa. Tun tana kuka da ƙoƙarin girgiza masa kai,
don ba shi amsa, har ta koma ta yi tsit tana zare idanuwa a tsuwarce. Tabbas da za a tsaga jininta, a daidai wannan lokaci ba za a samu ko ɗigon jini ba. Ji take kamar za ta sume. Launin idanuwansa makarya abin tsoro ne. Za ta iya rantsuwa tunda take a rayuwarta. Ba taɓa tsorata irin na yau ba. Ko da ya gama shige ɗakinsa ya bar ta, kasa motsawa ta yi. Gana haka ya sa Fatima shekuwa ta riƙe ta. Domin ta tunaninta ma sumewa ta yi. Da wani irin murya mai cike da tsoro Fatima take cewa, "Take me home tea. I'm scary. Kai na iya juyawa jiri nake ji." Gida kai kawai Fatima ta iya yi mata, don ba ta jin za ta iya buɗe baki ta yi magana a wannan yanayi da suke ciki. Har suka iso gaban gate ɗin gidan, babu wacce ta iya tankawa ‘yar uwarta, ko ci da abin da take sakawa a ranta. Fatima ta saki hannun Joy da ke cikin nata, da kai ta yi mata alamun ta shiga gidan. Ita ma da kanta ta amsa mata kafin ta yi ƙarfin halin buɗe baki da ƙyar ta ce, "Thank you, T. Take yaji. Please na roƙe ki, kada ki saka damuwa a ranki. Za mu yi magana a school on Monday." Fatima ta faɗa a tausashe. Murmushin yaƙi ta sakar mata tare da kiɗa mata kai, sannan ta juya ta shige gida. Yayin da Fatima ta kamo hanyar dawowa gida cike da ruɗani, ko shakka babu, tsantsar kishi da danƙararriyar soyayya mara iyaka ta hango kwance a idanuwan yayinta. A lokacin da yake yi wa Joy faɗa, hakan na nufin zarginta ya tabbata gaba ɗaya sun daɗe da makancewa a soyayya da ƙaunar junansu, ba tare da sun shirya ma hakan ba. Hakan na nufin yaya Amin ya ji shirarsu da Joy, sai dai bana tsammanin ya ji ƙarshen hira, domin da ya ji, tabbas ba da wannan sigar zai tunkare ta ba. Ya salam, wannan lamari haka? Shin tsallen murna zan yi, ko kuwa kukan tausayawa makusantan zuciyata? Ya Rabbi, kai ne ka halicci so, kai kake sanya so a zuciyar bayinka. Ina roƙon ka sanya waɗannan masoya su zame wa juna sanyin idaniya. Ka kawar da duk wani tarnaƙi da tarzoma da ke cikin lamarin, ka sanya ya zama abin alfahari a gare mu baki ɗaya. Wani irin wani Alamin ya yi a wannan rana mai matuƙar azaba ga zuciyarsa san babu abin da yake yi masa daɗi. Babu abin da ke burge sa ta ruwa baya yi masa ɗanɗano a harshensa. Test yake da shi mai matuƙar muhimmanci wanda ya yi wa karatu da tanadi ba na wasa ba. Sai da bayan komawarsa makaranta, aka shiga fefan an gama ba zai cire abin da ya fahimta ba. Zuciyarsa ta farfasa take idan ya tuna. Tana can gida ɗaya da gayen nan a inuwa ɗaya. Zai kalli fuskarta, zai kalli idanta, zai kalli murmushinta. Wataƙila ma suna tare a halin yanzu. Wataƙila ma yana kallonta a halin yanzu. Wataƙila ma ya rungume ta ko ya riƙe hannunta. Take sai ya ji duniyar da abin da ke cikinta sun gimshe shi. Sai ya naushi iska. Ya dinga ji kamar ya rufe ido ya buɗe ya tsinci kansa a cikin gidan. Ko aiki da ya fita ranar san bai gane kan komai ba. Sau biyu yana kusa cin karo da na gabansa. Daga ƙarshe ma haƙura da aikin ya mayar da keken ya dawo gida. Lokacin da ya ajiye haƙaƙarinsa a ƙasa da nufin yin bacci ko zai samu salama, sam ƙwaƙwalwa da zuciyarsa suka ce ba su sansance ba. Haka ya raba dare cikin kunci da tafasar zuciya. Duk juyin da zai yi, ita yake hangowa tare da gayen da ko sunansa bai sani ba. Ganin kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, sai miƙe ya ɗago alwala ya dinga jero nafila. Har sai da ji ƙafafuwansa sun gaji sannan ya zauna. Babu abin da ya iya roƙa a wannan dare sai Joy. Ƙarƙab addu'arsa na rana a kanta ne. Wani abin idan ya furta, jiya ke kamar ba shi Alamin ɗin ba ne, wanne daban. Ya rasa menene ke damunsa, menene ke neman zautar da shi haka tashi ɗaya. Ya daɗe sosai a kan sallaya kafin ya tsahirta a nan kan sallaya ya kwanta. Yana tunaninta, bai san sanda bacci ya awon gaba da shi ba. Gaba ɗaya hankalin kafatanin ahalinta ya tashi a lokacin da suka dawo suka tarar da ita cikin mawuyacin yanayi. Musamman John da fafanta. Tambayar duniya sun yi mata akan me ya same ta bayan fitarsu. Babu baki sai ido take bin su da shi. Tana ji tana gani aka sake kiran Dr. Solomon ya zo ya sake duba ta. Sai da wannan karan ciwon ya sha bamban da na jiya. Domin shi kansa dakta duk bincikensa kai tsaye ba zai ce ga laluranta ba. Kamar ta buɗe baki ta ce masa zuciya take ciwo, ya duba mata, sai da bata da ƙwarin gwiwa yin haka. Tashin hankalin da take ciki yau ya fi wani ta shiga a lokacin da Johnson ya yunƙura raba ta da budurcinta. Domin a yau ta tabbatar da cewa Alamin ba zai taɓa son ta ba har abada. Ba zai taɓa son ballagazar mace ba, wacce bata san kima da darajar kanta ba, bata san ciwon kanta ba kamar yadda ya kira ta a yau. A yau ta gane ashe dama yaudarar kanta take yi, da ta ɗauki guntun kulawar da yake bata da muhimmanci. A yau ta tabbatar da cewa har abada bakin da ya furta so ba zai taɓa canzawa ba. Ta kasa daina hango kyakkyawar fuskarsa a yayin da yake tsaye a gabanta, tamkar mayunwacin zaki. Idanuwansa cike da tsananta yana jifanta da kalaman da ɗacinsu ya zarce ɗacin duk wani abu mai ɗaci a zuciyarta. Sai daga mamakinta ko ɗigo ya kasa raguwa daga tarin soyayya da take yi masa. Sai ma ji ta yi kamar ana ƙara hura mata wutar ƙaunarsa a zuciya. Ta tabbatar soyayya Alamin shine jarabawarta a rayuwa, kuma ta san shine zai yi ajalinta. A wannan yini da ta ga rana haka ta ga dare, ko abinci sai da Papa yi mata dora sannan ta samu ta ci. Abin da bai gaza cokali biyu ba da kyar.
kuma tana ci ta dawo da shi kaf hatta maganin da ta sha. Halin da papanta da mom da Mr. William da iyalansa suka shiga a sanadiyar damuwarta ya saka ta zubar da ƙwallon tausayinsu. Anya ko ta yi musu adalci? Ta jefa wa kanta tambaya. Wani ɓari na zuciyarta ya ba ta amsa da cewa tabbas biki musu adalci ba. A hankali ta furta, ku yi haƙuri, ban na ɗora wa kaina ba, amma zan iya kai ƙoƙarina wajen ganin damuwata ba ta zama muku damuwa ba, don ba ku cancanci wannan sakai da gare ni ba. Da wannan tunanin ta ƙarfafa kanta, har ta samu ta tattara damuwarta ta binne ta a can ƙasan zuciyarta ta aro jarinta ta yafa. Washe gari ta tashi da ƙarfin jikinta, tamkar ba ita ce mara lafiyan jiya da ko magana ba ta iyawa ba. Hakan kuwa ya yi wa kowa daɗi, sai nan da ita suke yi. Musamman John da ya kasa zaune kasa tsaye idan tana waje. Sai da ko iskar da ta kwaso shi ta kikan labari shi kansa, duk sai ya susuce ya zama abin tausayi. A haka kwana 3 suka shuɗe tana shan maganinta, zuwa lokacin ta ji sauƙi sosai, duk da sauƙin iya na gangar jiki ne. Ita kaɗai ta san azabar da take sha a zuciyarta, duk daren duniya idan ta keɓe ta kaɗai. A cikin kwanakin nan John ya tabbatar da cewa Joy ba za ta taɓa son shi ba. Babu irin kalamai da hanyar nuna soyayya da bai ba, domin ya tabbatar mata da son da yake mata amma ko gezau. A ƙarshe ma ta fito ƙarara ta sanar da shi ba ta taɓa son shi ba. Ya yi haƙuri ba ta ra'ayinsa. Ya kalle ta kishi far idanuwansa. Ya yi murmushi kiɗa kai kafin ya fice. Wannan ranar gaba ɗaya bai kula ta ba. Daga ƙarshe ma barin gidan yayi. Hakan ba ƙaramin daɗi ya yi mata ba. A tunaninta ya haƙura da ita ne, tunda ta fito ta gaya masa ba ta son shi. Sai ta ci gaba da harkokin gaban ta hankali kwance. Ranar ta shirya, ta ɗauki si Abigail a sabuwar motarta, ira Kiyariyo suka tafi yawon shakatawa, sai yamma likis sannan suka dawo. A compound suka tarar da shi yana zaune shi da Peter a wajen da ma'aikatan gida maza ke zama su huta idan ba su da aikin yi. Tana hange shi ta cikin makekin gilas ɗin da ke manna a fuskarta. Kallo ɗaya yi wa motarta ya ɗauke kai ya ci gaba da magana da Peter. Ta ji daɗin hakan ko banza ta huta da azabar nacinsa. Ta tabbatar idan da haka banza ne. Yadda wunin yau bisa haɗu ba yana ganin da zai taso ya fara nanuƙatta. To me ya haɗa sa kuma da Peter? Zuciyarta ta tambaya. Ta ɗauke kafaɗa alamun shi don ta kiya ko ma menene. Tana yin fakin ta ɗauki leda ta na siyayya ta yi ciki abinta ko kallonsa ba ta yi ba. Da kallo ya raka bayanta, zuciyarsa na yi masa wani irin turi, wani irin tsanin alamin na sake huda shi. Yana ci a ransa, dole ne ma ya lalubo shi. Ya ji me ya taka? Ɗan gidan uban wani ne a ƙasar nan. Sai da ta ƙulewa ganinsa, sannan ya jiyo ya kalli Peter ya ce, na yi bincike an gaya min a cikin ma'aikatan gidan nan kaf ta fi shakuwa da kai, kuma an tabbatar min ka san wasu abubuwa game da rayuwarta na wace, domin kai ne kake kai ta duk inda ta ce za ta je, kuma kai ne ɗan aikenta, haka ne ko? Jiki a sanye, Peter ya kiɗa masa kai. Very good. Huyi Salamin, na san ka san shi. Da sauri, ya girgiza masa kai cikin rarrafewa harshe ya ce, no sa ban san shi ba. Yanayinka ya guda min ƙarya kake yi min. Na rantse ban san shi ba. Sunan shi kawai na sani. Ya yi murmushi ya dafa kafaɗar shi kafin ya ce, release my friend. Tunda haka san sunan shi, sanin shi ma ba zai maka wahala ba. Na baka kwana 3 ka kawo min cikakken bayani a kansa. I need to know. Ya ƙarishe magana cike da umarni da izza. Kamar ƙadangaren da ya sha ruwa, haka Peter ya kiɗa masa kai. Ya saki wani shegen murmushi wanda ya haddasa wa Peter kaɗawar hanta, tare da saka hannu a cikin aljihu ya ɗebo daloli masu yawa ya ajiye masa a cinya. Sannan ya tashi ya fice, ya bar shi sake da baki. Mr. William ya kalli ɗansa da ke zaune gabansa cike da mamaki, har da wani irin farin ciki mara misaltuwa kafin ya ce, da gaske kake yi son? A yi shuwa abin da kake faɗa min gaskiya ne ba gizo kunne na ke min ba? Kai ne da kanka kake min zance aure? Johnson ya saki murmushi ya ce, da gaske nake yi da, ina son ta matsanancin so. Tun ranar da na fara ganinta, ina ji a jikina za ku iya rasa na matuƙar ban same ta ba. Please dad, ka taimaka min ka aura min ita, mu koma Miss tare. Na yi maka alƙawari idan har na same ta, zan mai da hankali akan karatuna. Zan zama magajinka kamar yadda kake so. Mr. William ya saki dariyar ke nuna tsatsar farin cikinsa a bayyane. Zuciyarsa wasa ya ce, haƙiƙa ka zo min da labari mai daɗi, wanda na jima ban ji labarin da ya faranta mini rai kamar shi ba. Ina taya ka murna, domin tabbas ka yi ma kanka da familinka zaɓi managarci. Ka kwantar da hankalinka, ka saka a ranka tamkar Joy ta zama mallakinka, matuƙar ita ɗin jinin James ce. Ya yi narai da ido kafin ya ce, but dad, she did not love me at all. Ba za ta yadda ta aure ni ba. She told me tana da wanda take so. Ya ƙarishe magana cike da rauni a muryarsa. Dad ya yi murmushi tare da shafa kansa ya ce, kada ka damu da wanda take so. Ta soka ko kar ta soka? Inda har kai kana son ta. Na yi maka alƙawarin mallaka maka ita. Zan aura maka ita tare da ita za mu koma Miss, I promise.
ta riƙa shi. To masu sauraro, ya wannan badakala ta ci gaba da kayawa? Shin za a iya auren mata John? Ko kuma yaya za a kaya da Alamin? Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin yadda taika za ta ci gaba da kayawa kafin na nake cewa Assalamu alaikum.